Mutane da yawa suna so su gudanar da kasuwancinsu a intanet amma ba su san ya ake yi ba, ko kuma ma ba su san ma taƙamaime me ake nufi da kasuwancin yanar gizo. A wannan bidiyon shine abin da za mu tattauna da ni da ku. Kawai dai ku share ɗin wannan bidiyon kuma ku biyo ni daga farko har ƙarshen wannan bidiyon saboda ku ga saƙon da zan isar muku. Abu na farko, me ake nufi da kasuwancin yanar gizo? Kasuwancin yanar gizo shine dukkan wata dabara da za ka yi amfani da ita domin ka ɗora kasuwancinka ko kuma sana'arka ko kuma wani abu da kake yi domin mutane su gani, su siya ko kuma ka siyar musu ko kuma su biya ka kai musu wani aiki su ɗauki kuɗi su biya ka. Wannan shine a taƙaice ko kuma in ce gwari-gwari abin da ake nufi da kasuwancin yanar gizo. To ya ake gudanar da kasuwancin yanar gizo? Waɗanne hanyoyi ake bi domin a ɗora kasuwanci a intanet saboda mutane su gani, su siya ko kuma ka yi wa mutane aiki su biya ka? Abu na farko dai akwai social media, shine hanyar yin amfani da irin su Facebook, Twitter, LinkedIn ko kuma Instagram domin ka ɗora kasuwancinka har mutane su gani, su siya kuma su amfana da abin da ka ɗora. Abu na biyu shine za ka yi amfani da saƙon email. Mun sani kusan kowa yana da email, so za ka yi amfani da email ka tura mutane saƙon kasuwancinka domin su gani, su siya ko kuma su amfana da services ɗin da kake musu. Abu na uku shine za ka yi amfani da website, abin da ake cewa search engine optimization, shine ka ɗauki kasuwancinka ka yi amfani da wani website saboda a tura kasuwancinka ya je inda ya kamata. Akwai hanyoyi daban-daban wanda ake gudanar da kasuwanci a intanet, kuma wasu daga cikinsu ba sa buƙatar kashe ko sisin kwabonka domin ka gudanar da kasuwancinka ko kuma ka ɗora sana'arka a kansu. Kada ku manta da share wannan bidiyon sannan ku danna subscribe button saboda mutane da yawa su amfana da abin da yake ciki.